A ziyarar ta'aziyya da fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kai gidan fitaccen jarumin nan na masana'antar Kannywood kuma mai bada umarni wato Aminu S. Bono. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tare da rakiyar manajar shi wato Aisha Humaira sun kai ta'aziyya gidan marigayi Aminu S. Bono. Kamar yadda kuke gani tare da rakiyar jami'an tsaro, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wanda ya kai ta'aziyyar a ranar Litinin ya kuma ɗauki nauyin karatun 'ya'yan marigayi Aminu S. Bono, kuma ya sha alwashin zai rinƙa tallafa musu a duk lokacin da ya samu. Marigayi Aminu S. Bono ya rasu ne a lokacin da ya yi wata 'yar gajeruwar rashin lafiya ta ciwon ciki, wanda ya samu kyakkyawar shaida daga abokanan sana'ar shi. Sannan marigayi Aminu S. Bono kafin ya rasu ya kasance na hannun daman Dauda Kahutu Rarara. A yau ma mun samu sanarwa daga fitaccen mai bada umarni kuma mai ɗaukar nauyin shirya fina-finan Hausa wato Abdul Ahmad, wanda shi ma a nashi ɓangaren ya siya wa iyalan marigayi Aminu S. Bono wani katafaren gida a unguwar Ɗandago, wanda ya basu ya kuma yi shaida musu cewar su ci gaba da zauniya a cikin wannan gidan domin kula da 'ya'yan marigayi Aminu S. Bono. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, Dauda Kahutu Rarara ne ya kawo ta'aziyya a wajen ɗan uwan marigayi Aminu S. Bono tare da mahaifiya da kuma matar Aminu S. Bono ɗin, inda yake shaida musu cewar zai kula da karatun 'ya'yan Aminu S. Bono kuma zai rinƙa kulawa da su a lokacin da ya samu. Kamar yadda kuke gani nan wajen mahaifin Aminu S. Bono ne wato Dauda Kahutu Rarara ya kawo ta'aziyyar rasuwarsa, inda aka yi musu addu'a ya kuma gaisa da 'yan uwan marigayin. Kamar yadda kuke gani, Dauda Kahutu Rarara dai ya samu rakiyar jami'an tsaro da kuma wasu fitattu a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood irin su Tijjani Asase da dai sauransu, inda suke tare da shi. Kamar yadda aka sani dama Tijjani Asase na hannun daman fitaccen mawaƙin ne Dauda Kahutu Rarara, kuma babban jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Nan dai bayan an kammala ta'aziyya ne, inda Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki hanyarsa ta komawa ofis ɗinsa da ke Zoo Road a jihar Kano. Waɗannan motoci da kuke gani wajen guda 3 su ne suka samu rakiyar fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zuwa gidan marigayi Aminu S. Bono. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya gafarta